Albishir TV. Tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ba ma tsoron zanga-zanga, damuwarmu ita ce barnar da za a yi wa talakawa a yayin zanga-zanga. Wannan kalami ne suna fitowa daga bakin Ahmad Bola Tinubu, shugaban Najeriya. Bola Ahmad Tinubu ya bayyana hakan ne a lokacin da yake karɓar bakoncin sarakunan gargajiya yayin wata ganawa da suka yi a fadar ƙasar da ke Abuja. Tinubu ya kuma cewa matuƙa dangane da halin da mutanen Najeriya suke ciki yana sane da su domin zai duba su. Babu masu juya ni kuɗi na kashe a lokacin neman zaɓe, nawa ne na kaina, babu mai ɗaukar nauyina. A yayin ganawarsa da tawagar shugabannin addinin musulunci a fadar gwamnatin ranar Alhamis, Tinubu ya danganta nasarar zaɓensa da ya samu a hannun Ubangiji a tsare-tsaren da kuma goyon bayan 'yan Najeriya. Ahmad Bola Tinubu ya nuna cewa kudinsa ya kashe a yayin neman zaben Najeriya, wato abin da yake nufi sai abin da kowa gani. Dan Musa ya magantu, wato Rabi Musa Kwankwaso, ga abin da mu yi amfani da ƙuri'ar mu domin sauya shugabanni. Maimakon zanga-zangar da za mu yi, kwara a ce mu yi haƙuri zuwa gaba 2027 mu yi amfani da ƙuri'armu domin sauya shugaba. Jagoran Kwankwasiya ya zargi gwamnatin tarayya da hannu a haifar da wasu matsalolin da Najeriya ta fuskanta, amma ya ce har yanzu lokaci bai ƙure ba na yadda za a farfaɗo da ƙasar. Shirye-shiryen suna zuwa muku ne daga Albishir TV, tashar sahihin labarai na gaskiya. Kar ku manta, idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel ta mai albarka wato Albishir TV, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don muna ɗaura sabbin shirye-shiryen mu yake samun ku. Mun gode da ziyartar Albishir TV.